A wani lokaci da ya wuce, an yi wani hankaka wanda yake da yawan surutu. Ni na kasa fahimtar dabbobin nan. Da na fara magana, duk sai su tashi su tafi. Labarin ke ba su so oho. Ni dai ba zan fasa ba da labarai na ba. Duk wanda zai tsaya ya saurara ya tsaya. Wanda kuma ya ga ba zai iya ba, sai ya tafi. Saboda wannan ɗabi'a ta hankaka, ya sa duk dabbobin da ke cikin dajin nan ba sa kula shi. Da ya fara surutun nan nasa sai duk dabbobin da ke wurin su tashi su tafi. Wata rana tsuntsuwa da kurciya suka zauna suna tattauna yadda za su wa lamarin hankaka. Sai tsuntsuwa ta ce wa kurciya, Gaskiya dole mu nemo hanyar da za mu fahimtar da hankaka. Surutun shi yana yawa. Me ya kamata a ce mun yi? Ki biyo ni ki gani. wannan tsuntsuwa ta ja kurciya har wurin gidan sarkin dawa, kuma suka tarar da wannan zaki barci yake. Wannan tsuntsuwa ta ce da kurciya, Ki jira a nan bari na shiga na fito. A'a, me za ki yi a ciki? Ki jira za ki gani. tsuntsuwa ta shiga cikin wannan gida na zaki. Bayan ta shiga da wani lokaci sai ga ta fito da alƙalami da takarda. Wannan tsuntsuwa ta ce da kurciya, Kin ga da wannan takarda ta sarki za mu yi amfani mu yi maganin hankaka. Amma ta yaya za mu yi haka? Dama aiki komai sai an faɗa miki. Baki da fahimta. Zo mu je na nuna miki. wannan tsuntsuwa da kurciya suka tashi suka tafi. Bayan sun yi nisa da inda zaki yake sai suka sauka. Wannan tsuntsuwa ta rubuta wa hankaka wasiƙa akan wannan takarda ta sarki. Sannan suka je suka kai wa wannan hankaka suka ce da shi, Sarki ne ya umarce mu da mu kawo ma wannan wasiƙa. Hankaka ya amshi wannan wasiƙa ya buɗe, sannan ya fara karantawa. Ina yawan samun ƙorafe-ƙorafe a kanka na yawan surutu da kake. Duk dabbobin da ke cikin dajin nan ba sa jin daɗin ka a wannan daji. Saboda haka ina mai umartar ka, idan ka gama karanta wannan saƙo nawa, ka zama mai shiru-shiru. Ba na son wannan surutu naka. Idan kuma ba haka ba, za ka fuskanci hukunci mai tsanani. Hankaka bai ji daɗin abin da sarki ya umarce shi da ya yi ba. Yanzu ta yaya zan yi shiru bayan ban iyawa? Yanzu dai sarki ya baka umarni, kuma ya kamata ka yi biyayya idan har kana son zaman lafiya. Hankaka ya bi umarnin wannan sarki ya daina surutu. Hankaka yakan ji kamar ya yi magana, amma sai ya tuno da wannan umarni da sarki ya bashi. Hankaka bai saba da hakan ba, saboda rashin maganarsa ya sa ya fara rashin lafiya, cikin sai ringa yi masa ciwo. Wata rana hankakan nan ya ringa kuka ba ƙaƙƙautawa saboda cikinsa yana masa ciwo. Da kurciya ta ga halin da hankaka yake ciki sai ta ce da 'yar uwarta, Gaskiya ba mu kyauta wa hankaka ba. Me yasa kika ce haka? Kalli fa halin da yake ciki saboda rashin magana, kuma cikinsa yana yawan yi masa ciwo. Bayan da tsuntsuwa ta ji wannan magana ta kurciya, sai ta yi nadamar abin da suka aikata. Sannan ta ce, Ba mu kyauta masa ba. Na yi da na sani da wannan ƙarya da muka aikata. Idan maganar ta ita ce za ta samar masa da lafiya. waɗannan tsuntsaye suka koma gidan sarki, suka ƙara ɗauko alƙalami da takarda, suka ƙara rubuta wasiƙa suka kai ma wannan hankaka. Tsuntsuwa ta ce da wannan hankaka, Ga wata wasiƙa daga gurin sarki, ya ce mu kawo maka. hankalin hankaka ya ƙara tashi da ya ga wannan wasiƙa ta sarki. Wannan hankaka ya ƙi amsar wannan wasiƙa. Da kurciya ta gani sai ta ce, Bari ni na karanta maka wannan wasiƙa tun da ka ƙi amsa. Hankaka, barka da wannan lokaci. Ina so na nemi afuwarka akan wanda na aikata maka. Ban ji daɗi ba ko kaɗan, saboda kai ma kana rayuwa kamar yadda muke yi. Bai kamata a ce na maka haka ba. Ka yi haƙuri. Yanzu za ka iya ci gaba da rayuwarka kamar yadda kake a baya. Ka yi surutun ka iya yi, babu mai ce ma komai. Hankaka ya ji daɗin wannan abu da ya faru, ya ɗauki dogon numfashi sannan ya fara magana. Na gode Allah da har sarki ya iya fahimtar ta.
ban taɓa tunanin zai fahimce ni haka ba. Darasin wannan labari, kowa da irin halittar da Allah ya yi masa, wani yakan iya yin abin da wani ba zai iya ba, saboda haka mu daina cewa sai mun canza kowa.